Wai magana kai kai? Ni ba san me kaka faɗi ba. Ka buɗe baki kai magana in kana magana. Sweet squad. Minan ta Hausa ne sai fulfulde minan ta. Mun bo mi lari mi yidi ma. Shak ai sai mu kwana anan ban ma san me kaka faɗi ba ni. Magana ka kai? Ni zo ma mi yidi ma. Lari ma abodiyan mi yidi ma. Ko bawan Allah ka buɗe baki kawai kai magana. To minan ta Hausa ne mi yidi ma. Ya ke ke warwa. An ga mutumin ne ya biyo ne yana ta magana ni ban san me ya faɗi ba. Kai waye ne kai? Milari mo on, ni kuma on milari mo. Kutumo ni ne milari, ubanka ne milari. Sweet squad. Milari. Da ke shi da kake yi? A'a. Milari bai ce mu ni ne milari. Laru, na. Ni ki mo on. Kin ga ya ce mun larai. Ni ne larai. An ga ni. Wallahi yan ubanka. Na mi wuce baba. Ni lari o ni mo mi di mo. Allah kai ma an ce kai magana. Minan ta Hausa ne. Kai. Bai fulfulde ne wai bulugo. Kai. Milari yidi mo on. Ni da tunda ba za ka iya magana ba kawai bari in tafi ko. Ni gidan mu ma larai. Ba kana yake so ba. Ni bi milari mo ha ni yidi mo. Ka kana ce mun larai. Wallahi nan kare mu. Ni ne larai. Biyan ubanka ne larai. Kuje jima bai mu ya tambal. Ba inda na je ka ce mu je ina. Ni ka ba a yarin balon na ni hudu ma ban yari ni kuma ni bi mi yidi mo. Ni ban ci aya ba ni yau in gaya ma. Ni bi ma mi yidi mo wannan ne bangar mo. Wannan wurin. Da. Ile. Idan ba yau. Kuje jibe. A yarin bal ma yari a wiki laru mo. Kina ne.